A dogon ja. Na addabi kowa. Ta yaya ka addabi kowa? Na ɓoye na wancan da na wancan a gidana. Yaushe ka ɓoye? Daren jiya. Ni kai baka iya ɓoye laifinka ne? Ni ban iya ɓoye muku ko zan ari suna. Amma kai baka da hankali. Ba mu da hankali dai. Jira kawai yake yi zan. Tsaya. Amma ka san Allah ɗaya ne? Dama ai Allah ɗaya ne. Ai da ala ka ce zai nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai da. Na lura ka fi ni baki, amma yau sai na ƙure ka. Za ka iya bari jaki ya kaho. A'a, Za ka iya jira falwaya ta ganye. na ce a'a. Da'iri. Yanzu nan zan kashe ka da tafi. Me yayi zafi? Ni ka gama tafiyata. Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri. Eh, naji.